我每个人不管是多大哇，出门就爱爱。我在这里搞了半天嘛，搞我有时候还是觉得有点阿不可能，有点还可能是那种感觉。再加上我们有时候，我说我那不管嘛，那是我干的很难噻。那就是哎呀，也没得嘛，基本他们不管嘛啥。我爹娘我就不管你啥么多个人的爹娘，还在沙卡布里来的沙卡。Allah ya bada mazaje na gari masu albarka ina bada tabbacin cewa a yunkuri da aiki da ake na empowerment ga mata da matasa a kananan hukumomi guda 47 na tabbata kuna gani kusan ko yaushe mata take girma inda take cewa kashi 60 na wanda za su amfana zamanto mata ne kashi 40 zamanto maza ne in Allah ya so yadda zamu jaddada a kunnuwan tayagomi da shugabannin jam'iyya masu ruwa da tsaki a jihar Kano za a ƙara jaddada roƙon masu girma shugabannin wannan gwamnati da cewa a dinga duba rukuni-rukuni kamar yadda ake yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah gaskiya muna godiya domin da a da aka ajiye mini waya aka ce in bude ta gaskiya an haɗa da aiki ja ba ƙarami ba amma yanzu alhamdulillah za mu kace-kace da waya. Hakan ce wai wasu sana'o'in na maza ne kaɗai yan mata ba za su iya ba. Dama cikin da girma gwamnan jihar Kano ya ce a'a ba da shi ba domin idan kun tuna akwai maganar gyaran mota ko ba haka ba a sauke injin mota a gyara injin mota harkoki na makanikanci wanda Hausa Fulani ma ba sana'ar ba ce. Sai mai girma gwamnan jihar Kano ya ce a'a ba maza ne kadai za su yi ba har da mata. Gaskiya na tabbatar za ku ji labari ko wata kin wasu daga cikin wanda suka je Kaduna nan. Ni da hannuna na sa mata an zaɓo mata da kananan hukumomi don tura su Kaduna koyan aikin makanikanci da aikin waya da aikin fenti. A cikin kuna wata ce ba ta yi mata da rajista? Na. Rajista zaɓe. Ya kamata in tana nan kirke kayanki amma hajjiya ce bata da ita hajjiya ina roƙonki da ki tabbata kin samu rajista da rajista dai za ki samu zaɓi shugabanni na gari. Ina so ku ɗauki wannan sabon ku kai wa sauran mata 'yan uwa da 'ya'ya da suka kai shekara 18 zuwa sama kada a bar mu a baya wanda bai rajista ba ya kokari ya rajista kana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Na gode ƙwarai.